gawan gadan ma ɗan uwa jibi damman kuɗaɗe dame nan diddame ɗaya miliyan ɗaya ne. Diddame ɗaya miliyan ɗaya ne na Sefa. Kana can kana ta buge-buge ba dare ba rana ka hana kanka sakat, ana ta wulaƙanta ka ana tozarta ka saboda rashin kuɗi. To ka zo ka ɗauki wannan asirin ka aikata kai ma ka wuce wulaƙanci. Yanzu wannan rayuwar in ba ka da kuɗi sai ka reni ma yarinya kuna soyayya wani ya zo ya raba ka da ita. Matarka in ba ka da kuɗi sai ka ga kuna takun saƙa kai da ita. Rashin gida, rashin mota, muhalli, gona ko fili ko kango, hidimar biki, hidimar iyali, ana so a ci a sha a taimaki 'yan uwa da abokan arzika. Kana so ka taimaki iyayenka, kana so ka tsaya da ƙafafuwanka, kana so ka ƙara jari ko kuma ba ka da jari kana so ka yi sana'a ko ka canja wata ko ka ɗora. Ga abubuwa nan birjik na matsaloli kai kullum ana ta faɗi tashi, to kakarka ta yanke saƙa. Allah ya ma gyaɗar dogo ɗan uwa aboki. Dukanku Allah ya muku gyaɗar dogo. Har macen ma kowa zai iya aikata wannan sirrin. Wannan asiri ne mai ƙarfin gaske kuma za ka fitar da Sefan. Mu dai gashi Sefa muka fitar ma wani bawan Allah da yake nan Nijar Tilaberi. Tilaberi ne ko Tiliberi ni da yake ban iya faɗin sunan ba, a Nijar yake. To an fitar masa da su. Insha Allah kai ma za ka fitar da naka ko ka fitar da naira, Sefa ko riyal ko euro ko cedi ko pounds ko ringgit ko lira ko dirham ko dala na Amurka. Kowanne kalar kuɗi za ka fitar da adadin kuɗin da kake da buƙata da wannan asiri mai albarka. To muna godiya sosai sosai. Ku yi mana subscribe, like, ku yi mana share. Sirri ne mai ƙarfin gaske. Abin da ake da buƙata turare ƙwalli ɗaya tak, shambutu, turaren shambutu. Ana so ka je ka so turaren shambutu original. A cikin ɗan ƙaramin akwati yake zuwa turaren. Akwai modin ɗin India, akwai Saudiya, to Saudiyan shi ake so. Ka je ka so turaren nan na shambutu modin ɗin ƙasar Saudiya, sai ka zo ka samu ɗaki, shago ko kango ko gida ko wani gurinka na sirri. Yawwa daidai 12 na dare sai ka zo ka shiga wannan ɗakin ka kwance kwalbar wannan turaren. Sai ka cire kayanka ka yi tsirara, ka aje wannan kwalbar a gabanka sai ka zauna. Sai ka zauna. Sai ka fara lazuminka na falabis ta sam akaka ka hali ata baituka ƙalyam sulkasal. Wannan sakandamin shi za ka karanta falabis ta sam akaka ka hali ata baituka ƙalyam sulkasal. Falabis ta sam akaka ka hali ata baituka ƙalyam sulkasal. Ka ci gaba da yi, ka ci gaba da yi, ya danganta da yanayin ijabarka. Za ka yi shi ƙafa 100,000 wani kuma he ya kai da